Il est
Muslim, but it's
musulunum diye de musulunum ma fanka islam kana yahudu dal ba da bian banda sa ati ba annab ma kaddo ba dinu ma da yamam la ma in jamna bandawo kaddo ba da annab ma ti ba hande da funa ma ban muna ban yisi ba sai ben kira alzanna nasara nan ba fanka islam na kana bu banda dal annab isan dole ni yamam la kashin sa'ato kazan wanzan shari a shenan batun da tuma kanin imanin isa kacce da dan ma ban ba yise ban ba kira azana amma tin yar shari mun ya annab muhammad mun kan da gana kana ya da christian ya jews ya ban ya ban ya aduna ya alkiya ma saka hujja baya allahumma na ala rusulun sunna bake lu shar kaman tin shi ko ka tarshe bel duniya mun kaman da bai sha'abin kala gulbo da musulun sai to ban na ban na ka da an kiya ma ban man na bo ko tishe da ya khas ni ne kulbo go musulun sai ya to haita kala ya an kiya ma mun ko go kunci yala daba amma ni dai wu musulun sai ya to aka sa su na je da to a ya ko ha mu ma kana bai aji ne shar ko ne zo da wani bi an kiya ma da wani mun ko kum su ko ne zo da wallatin ba musulun na shi anan na ban maryam amma sunna nan na ban maryam amma to tin ce ya ma la ba bi an na won bi ya ma la na won san jage ban maryam amma na won san wuce bi an kiyama eh to amma tin ya na mun tin ya na sunna aisa sunna wo sufi na min le ne sunna wo wa biya wa biyan mai kace sunna na ma to amma ji ce ga da mata zanya la yin amma sunna mun hakika ka wahabiya wan yal wahabiya wan yal kace ahlus sunna wal jamaa balle sufi ne mun ya mun kan bi tare da ban ba shi da to ne ka ban ban bi na so wahabiya wan ban yal kace ban go ahlus sunna wal jamaa to amma ji ce ga da ma bun ban ba sunna ma fo ne to amma ji ga halka wa shafali shi kai mal ban yi shafa ka da zai she yin kana tuke da nakulo ko kulo no moro den ya bana de to zo kan da kan yar ma ma so iyar da sunna mo wato mun cin nan ba ta zan ba ba ban ba da tuni ka na wun yar ba ka ba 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 tuni ta zahal la an yi sunna nan mo amma ka shi anan ban biyar domi dan ta halu sokin dal tunan banye mun cin nan ma na tunan banye na wun yar ba tunan zaha hadisi mun kuro ta zaha believe na sahih buhari na muslim na lidita shi adam baba ta zaha musallam amma mun shi anan ban malla da litafi ban ban malla ban believe bu litafi shi abu hadisi litafi shi ban ban ne ta karze halka ban ta kula buhari to ruso wal kai yamma to so ti zo ta zaha da abul kuliyyin to sunna ne ma da shi anama a sunna nan ya da ban maryam mabbe a shi anan baya da ban maryam ma to ti kyal bi an kiya ma na wasan wo ban maryam mabbe amma man ne ya ba ta masha ka na ba ta masha zan kan na wasan man min ne ta san sai ki ra zan na shi a na wan ya ban bo sunna man min nin da wan karshe na wasan yanzu la ta za anan ko a kazan ta man alzan nan bon hal shi mai ne ne ke alzan na mare eh bon mare ban ci gina ke alzan ba amma na hon kun ce ka ko an shi ke shi ne ke a bon mare ban ce mai amma ban yi na ke mus eh alzan na ya domin bi an kiyama wallahi bi an kiyama alzan na ko ne bu ku na sai ya da lilin ku ku ne mu ku be bu ma ku ne ka imani kaman salansa ba mun na sabo duk kun yi bi su funi duk kun ka hal imani za a ce karfuwar mun kun da kan salansa da ke shaho in dalali ka ban yar kar da dalali ban yi mu ko ma na ta ma arzaka to din ce ka tin bugiyar so go ya la ce faran fara tin yar da shi anan ya la ce faran man be mun ke mun ya la ce faran tin yar da ta za a ya la ko sulun na ma ka ta ra'ayi ne yake bambanci ban yin ce kan yadda shi an yala ce faran kana hujja ah on ne jinne ka kana ce ashhadu an la ilaha illa allah kana ashhadu anna muhammadar rasulullah
Kashi ami ko nir kam wiya la ilaha illallah muhammadur rasulullah ma banyo ko nya chafara amma dan kam e ko nya chafara mi bashi ami bano da shi ami kuke shi ana ka halka da ka gogo ta bal amma yalla man nimisha la ilaha illallah muhammadur rasulullah dan na amt ma man so ka ai ne musulmi kayya mu amma ba dan kam bar na san jeje kamar ya dawo dozo mun kirin ya ai Mamma kamar ta mana ku ne musulma ya na da san kai zana mana mi sha ba mun kirin ya amanya alaji da kulma da yurma alaji mutaka alaji mutaka osu onno wayilo ila in tus in ziyan ba handa ka su addu'a wai tijani ya mun kirin suraya ta duma لعميت زهزة الجنة فوني كفركة فوني للا إلا ما إيام إلا إلا كونا لانتين تيجانية نمون جمنا ما ننعهم لعمت زهزة الجنة فوني أنا أجمي تكالية تميزا هذي ركوم فايتر شيال ما أني لابو الجنة ما أبو كبزون لكاتل يهير التافل فوني لذو أمان كيبنا مبايي يهير كان يكاو كون كونسين كي أبا يفور بما الجنة ما أمي أقوى السماوات والأرض Nobody wants to go and wear a woman that gets a chance to give me seven to the one that wants to do it. Cut it to Kidicate to Asher. The moment here, my lady, send us a hand, the handle. Send us a hand, the handle. Yeah, now in your room, we kill the man. Come and get one. Never match. Got up one man here. Kan biyan da ka mun ci mun ta ji fa au kan ba man gwa ka yirja kan biyan an kun da ka na on ya ba ba ta ji fa au kan la yirja ka ka mun su biyan le ne ka so na ji ne ka zo wai to bid'a nan balawo wai bid'a da domin ba wannan tiya ka su bar ka ba wannan nan ji ka su bar ka doko ka so ne ya ne kai na hawo to bida alam nan bala ko to da tatta mun bala to so ti za han yana yi man din bi sham yam musulun sama ti zo na wale jimayo chafur talo kan da abwal ma to kan pori jam no ma in jam da abwal ma chafur to kan pori jam kan lo abwal ma ka ta ji yo ma zo na wale tin shi ya saha mu mun cin mun tafsiri aiko tv balance da kan mana kashi anan zan qur'an da tafsiri ga kan na kallo amal ka puri jarba ka ko yin bil da zakat wa da chafara amma an bayya ana ba'da aqaid wa aqaid shamadan da war malbu be malbu biya da mashakil ka da kun da biya ne amma man balla ban sha muna yin malgai ra'ayi tone to yal ya ti na un dalsan mana za لعل دتون كان ينتم دول سوق زو كمان بيبار كم سوق زو نعم بس ما أي أثير بعون صاحب المهلا قرآن شيء من دو تطول وما ما بيا لعل أنا من كان أنا من بيا القرآن ده بيا لدا ده ما نم بسورة نبي نكابين بكمان تيوان نبي ها دم نم تتبو amma garaban la an duwa kaman dan duwa su mu shanka ta kabulo kaman in mi ka fa nam ya musha to amma ban tiya da la an qur'an wa dusa sayyidina abubakar radiyallahu anhu mun yi shibba dusa bi cham to bi shalle ya ma ma to ban bala
ثم به شيخ الهادي أو شاء عبد ناصر شاء عبد الرحيم بن بدوي يقولي كيف ما تركنا ما كتسور ناو تلفن راديو ستيشن مو ناو مقبط عمال ناو ملزل ديدي كتش كمتون يرتب ما لعادل شي مثالي بي مونو شوتر فيديو وتسور ناو ويجل مؤسر زاهر يشناو يمتو مصر زاشناو تعمو كتشلك Allah wa yo to sura adu antar daban afan zahanan bayinga ka sura adu antar daban nan zahanan bayinga ka sura adu antar dunya musulmin zahanan bayinga bismillah tichamka a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ajibtu liman aykana bi kabri wa tikihi kayfa yadah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اللهم يسر ولا تؤسر نعم عجبت لمن أيقن بالقبر أفيت عجبت لمن أيقن بالقبر وضيقه كيف يلهك Afayarane ajibtu liman aykala bil qabr annam lahajwa qab dinu musulmun ti tablat fi balle wadikihi narambar sabun narambu ulam sa'at narambu ulam tal basta za hanye ban gir balla sha dinjala sa am ulum mu bitwan na la kapton nan chimba hol na zanat danan wal ma pur ganjal ga kana zan bana to the block na ma ne na ra har kwa ko kya di pada wu yu ga al zan na ye rahman ra kana won che ka zan na kwa bala kar tan da fira a balla ma ka fa yanzu zo mo ban la yi ma no mun ji tan na balla biya da ran mu ulan tan mu kai fa ya ka kula ko le la na ajibtu liman ahli kana bil akhiratu وويلها نعم نوى اجبت لمن ايكل بالاخره ان الله حجبا ان فرصه من تتبل نبها بتبسل لله رب وويلها نردى زاب بيو نعم ندو ونبيها لرب يعصر وبكائها لرب بلمر كيف يلهو عنها ولكون الشجره كتشل Hello, I know you to Tura, once he chants and now my Jeffrey, we keep on the Kulama. Okay, Fayer, Wulaka, the Tamil, the Piana Nahirama, Yasin Gen, Azara Bien, Wulaka and Shakala, Kachel. Wulaka was what a Kachel of Bobo Mo, Wulaka, the Borani, Yasin Wama, can be the Piana Yai Sangel. وما مهلان مال المرء غيرهما فاختر لنفسك اي دار تختار يعلك يا ماماي لو عيكم سنجل لو عب يا ما سبع يا مدي بوعني تو بيال سنن لو سكا سنن لو بوعني لا لا تباي ما يا شل كان بحتا اما دم بو بي دم بو ها سو بولا كان بين وما بيان كان من الشجرة كاكوت يسبوالي تيجاما أجبت لمن أيقن بالنار وعذابها كيف ينام وإن الله جمع إن فعصم تهتم لنبعم بيان نرد عذاب كيف ينام ولكل بهرة ولم يحاربها لم يحاربها كم زم برق كم تشل كم زم كتشل لب بقوم نرد عذاب I am bang the poor. You try and yell it. Don't die on the key, I'm a poor woman.
dunia ko mo komandi se nabala bina ko yana ko salle wa man salle kun qabla an biti yinga ta dam ku to ko sahal saket kada ona ya lu dunia ko mo ma wala dan na pa ba sha kala hi rab ma wala yanga to ka anti tabla ka fayela roman da lahji babba boyin ke ka anti tabla da buun gele lirza azaba ni shukul be shambo ka jira ka ni yisa al kidra ka ku isi nan na fila aku isi vota sabaha aku isi chanta tum jinga tuma aku isi chanta tum lara tuma kana on telga ka jira fon dar da zaro ma ka sakyale zanna ka talan to ma kidra ka ku zo ka ce bu umma fa fana yala bulo la shi ba ci chama أجبت لمن أيقن بالجنة ونعيمها كيف ينام ولم يطلبها. وإنما لا حجبا لنم فرصوان زيتاب لبنان الزنة لرن يأس الموما كيف ينام ولا كان لدي الوقوع جهرا ولم يطلبها كما هو الزنة أمي نرن بيان يما إيرك الله nda sene photo shazam za kumana obiela tobulo jeb saudi ya doctor ko be nigeria benga ando kano dira ko sene photo shazam za kumana da nam dabai kala yal maya ba afoto nyel kala sab yal ma we shek ndi ta do hur ile bien ba ma biela ba tar ga na wacha ta ta da do me ba ta ba kata lera amma wanda da la fa'awa ba da le ce golan da wiyara ya mala wiyara izan fito ma wa haka le fa'ama da wannan da morsha ashirin banna azzar na fa'aba bashir biya ko sanar tubala amma da turu yo kai jeo in ji ta bala ne wuri ina shi biya kai azzar na fa'ako nan yamawo eh duniya fa'ako nan yamo banyar hailana ba kanyar nifas na ta'ala ta'ala dan biya na tafsaha ka banyar ka dan dur ban jira ka tun da dulu ka tsira tabbe Allahu akbar amma ko yake da karciwo mun ayan da wun nan bala wa ma na wun ni bala ma bin sha'ab kam za ha tin yanya alzanna fure dukkan fiha ma la aynun ra'at wa la uzunun سمع ولا خطر على قلب بشر فقط الزنا فوري والله بن شعب يدفون كذا دم يبلش يجي الدنيا يا مزوع الجنة فوري بن شعب من يجوم له أم الدنيا كلام الجنة فوري بن شعب يدفون كرجال ده دم تها ده كل بكرة سور بلا تتها لا تتimagine كرجال amma da wannan dangun ne ba shi ga zanzan tace ibdoye ya duka zabi alzanna ne dan biya alzanna ne ka bihimu ka bosiri misali dun kun ci kata da hankali na ba domin duk kata ne ya kare ya ban ya asa tace ko ban go da halan wa fi faraki ban wala furus ko anda mu ya tudu za ha ke na ba ka duniya din wa ka duniya abin nan da yi bosu mu amma duk kun ce kata da hankali kar murna to na wannan ya duk mu ma ne biyan ko yala ya nun wa ma komon ji sun ga bala na fashiyar za amma fake da mu ba ta na ji ya hakika ma ti mana i chon ka ta mu wala ka ka je ba na ala mun shir firi ji ba shir firi ji ma har ba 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 do mi ba ba den wai za la ba na da su ka bur da fiyan da ya do man su da tu be kamara to zuwa lalana wannan nan fa'aba kaso kan ne na fa'ala dobe sha'adan biyane sirri shedan ben na hukum kon milma kana ya dudun mu ma nan da jama da ba ichen ka ba na lahira kaso ya yana duzu na wannan lamun da baza na kurji ga an Allah fa'aba tiya to nan sulu biyane sahabe kan zan da ko an zanna wallahi ka zanna anta ban sha'aka miya Allahu akbar abin ku ai dana ban mai sana da bayyar su duniya ban mai sana ai da ku ne karshe bi ce yana biya
na amal da diabetes da dan bi tun mal da diabetes an gurin mace ba ba ban malla na wannan ba la fi din yi ya ta ma amma saka bi din yi to aka mana ya yi na da wannan tsa ala fi amin fa ma lahira da bayyar su ba kallan ya dira da zariya da malla yi fiyan mana ka ta dan da tafa lalai yi fiyan mana When I get a football, I can chant come over and retire in my body chant the rain. Come back and move to me, get them at the damn the lataba. At the desert, you feel at the lataba. Wallahi, kapasar will take God. Now, so now you're a little bit trapped now on target. Well, I'm not trying to control it tomorrow. Come put on that damn to feel a way and come back with the now. Man dinu duwo sahashal ma billahi allazi la ilaha illa huwa man dinu biya fa tabarakallahu ahsanul khaliqin kama laykuta nawo so wannan sa'a ko yi basarako ko numa mama mun kama da yuwa da kafa mama inda yuwa da la au kudra na basha ko na bundan mama kai ya numa ma na basha ne din kama da dai batun kama da yuwa zuwa duwo ma kan su yan kama to yamam le man kan orban len ti to ko pam to to ko do no mi ni chen mo ti ba no la na aku to ki o ya la kan le le to do mi ka ko bo ka ya ba shem chen kar ma za ni en men sham za ha ka na un sa bal ka al zanna ta ba to ya nan nan dan ka ma dan yu na ma di ba ka yin dan yu do la shahwa yu ko to mi na yu lu ma ti friends ya dan be da ko nan bala na u mi ya ti ni ti zan mu mun da wun bin yar si bango to an tahar wa sha'awa bango fi kulli shay'in bel bango ko bula ka da yamma bin sha kan fu na o aya biyan ni tadullu ala annahu wahid na unda na ma bin sha kan na wannan na na un kan sabo aya ya bu dukkan da ko na kai ga kazan bangawa أبن يدعو لي الأفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجمال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت لنبنى ونبنى ما هو يلن تزنجلو كبر ونناول أم يلن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار الله أكبر للا نعم من يتم تقول من سنبرا نكتب بردن من وما ويتفكرون في خلق السماوات والأرض go ayan bahandelina wille karshe di ayan la wusule ay din za shamma atin yama kadin za shamma ma wannan manne Allah takbir Allah an ya kasabana garsu katin bana garsu shamma ma ay wille karshe atin yala wannan la mo garsu kayan barin yara kadana Allah to zo arifin ma bindulu gubiyara da kokace so kan gulba ma biya jam yul ben pa aba bana kala la kan yara ma na on yel me niti ya ayin ya nin la ba ta kul ba ma ce ne fa wa kullil mu'mina wa kullil mu'minina yaquddu min absarihim wa yahfazu furujahum do to zo mbi na gul amma arifin ma banguna atafakkur ibadatu al-arif arifuna wata wata fakkur dirgo jama wa ibada do zo be shi akam za ha oyin nya ويقول لك كشي وين داون نفوني ابي سيدنا وكذا ما رايت شيئا الا رايت الله قبله ما رايت بمب شيئا الا رايت الله قبله ان شي يبن شعكر بلا يزدل ناو يفوي وين يا بن شا
شعرتها لنا كرما رأيت الشيء نزين جبن شعفا شيء يناون فوي كنا يدلا فرما تجين الشيء ما بعد ما بيفوني فما بيا شيء ما فوني تبعي بيو ويا وشين جبن شعفا شو دمنا ويا بتفوني دم بموما دمني عارفين بإبادة أدرانا يا ناو تقصو منو كارم دين شنو kabanya ka paalu kwam puuni ka kwam wee diyo ka naawun dabla ngo shewu mo ngon nung dwama nchem ti ke bumbuni o tiyan paago o tiyan yiyo la kwam wo di ee di yiyo si tila za ka chwo za ko to baago yino kwam maale nti zon wo zel ka yon karam di maa ko ti chan bebi ay chan le puuni bi pu chan chan karam di wo tiyan kwe shewu nabe What's the uncle or is there for our Nabichan, we are in the Shelma, Nabichan. Bibu Chan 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 Chan, Nabichan, Pama, what's the uncle about you in that? That's a chama. Gabichan, in Chan Chan Chan. Bibu Chan Chan, what's your boy? Nabichan, now. Pama, what's the uncle is there for our A showman, I yellow. Waving ya. On the zoza, a man, Mamba, Womayena, Catimbali, Kaikar, Yun Sumani, Kosa, Monopoly, your photo, Benin Sun, Halapum. A mamma was so such a mamma, Mamma, Father, Bahama, Mamma, take away to our Sunni. Can you tell a Kosa, a man of photo, their Sunni? To new Koshapam, now, and the Banjina, and the Bambachin in the Shambala. Abin ya afanin to tarihi sama ce wala to afanin to tarihi shal nawo wali mun dai nawo tabso mun dai afan so mun karam din da cha ne ka kana ta fara ya fa asar bala ne ka nawo dablo ko dala hikaya mu bai iyar ne amma nawo mi da yaman ne ya sha Nika ba paage ka shewo ye pa kana ba o bia o kun bam na ka bom lo na ba ka ba ka yi kon Allah na on nam so ya nyam kun wa da bal sha ba sha kayo no ba ti ba ko ko ba kana ti ba ne ka ba shi ka ye ro yi na on nam so ya da shi ba la ta ba chan ti ye wa ma la ka shewo la ka ta shewo ma la zo ko ba ka bom lo ka ka na on ti kada on nan zo yabo nan gura na balsha kan ba ta ba da ba kan ma kwa da goma to ai dole shi wa ai nan la taslim to yalla kan za ha fure amma ni ya da fa shi mo mbiya na a chap to ye fa asara bala goma in mun da kai da shi wa da yalla wa ai na umil sa da gamata ba me na chan ta nan dala zo mo ai kulliya to ni yalla alaba da katale amma yawanan yabla in kulmun da kana kulmun da ka da kwabo ne kana kulmun da ko tin da musu wani biya ne ba mi ne ai ne da kwana kwana la na na un kara kwana kwana ta ba ya biyo ni ka ci san biyo eh chakale ci ba ya beti yi sama a minute more wa ajibtu lima aikana bi nawa azam kaifa wa lam yu'ad eh wa lam yatlu ma hato da dranma zo afaya da wa ajibtu liman aikana bil janna nan na haji ko nan mo so mun ji ta na marzanna wa na ilaha na rin ya asab dan ni ma da ma kai bayana wala ko bayana wala ya tulu ba ka ba wala na wa ma ya tuku kata sohar na da tana ti ya zan lo sha polo na an cel fansi din ya sha dede na an zan mun ni amin bada ma na an cel da la to da ma na fa mu ala fe sohar na wa ya san ya na ne ya ya ban sana sa sha kam za ha ta mun ban ji jan wono ka ta ko han da na wa ya to na an bal bukata ka ta ba ma na an ko la ta ma ba wala na ma ko ko na na ma ne yawo kan bal ma za hana an bal ni bukata sur da wa tala fasule mu shi wa za hana ci ma za ha bal ne ko ha fa la arfa
to now check up on the now. They buy the now check up on the tomb now, tomorrow. Now they check up on the king when now time. So now at Tamaya, Baka Yong Laman, Bong, Natching Bong was Zaha, and come with your mother to Manamo, but my Pama, the Zaha, now by the Boboka. So now at Tamaya, Gana, now to the Sodo, the Pamper was Zaba, Nanom, the Zaha, and our Shin to Nala. Now to the Sapa, the Barca, and now go to catch a Puham Jab. To the Alhair and the Rebel will come down, Zanzan to take. Zunir al-khayr al-rabal kam down zanzan titi. Zunir zaf ya'an al-rabal kam down ta'am takachala. Anabdah al-baraka Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatima Ul-Fatima Sarakana Sarak al-Aqwala Lila Sarak al-Mustaki wa ala Ali Raka Qadil Mikdariyati Subhan Mayasiki, Sheikh Arif, Mayasiki, Mayzamani. Mayasiki, Sheikh Arif, Mayasiki, Mayzamani. Neche kuitare, mutaba, Mayasiki, Mayzamani.